بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما رد أكسابا أرانا دلوك الشيء إلى اليوم muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna karatu a littafin Al-Adabul Mufrad wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Littafi ne wanda ya tattaro hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke karantar da mu na dubbanin musulunci da kuma kyawawan ɗabi'u. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 268 a ƙarshen hadisi na 593. Da haka a yau Juma'a 10 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 9 shekara ta 2020 miladiya. Yau Litinin ko za mu ci gaba a babi na 269 kenan a kan hadisi na 594. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala haddasana Amr ibn Khalid qala haddasana Imam ibn Isma'il qala sami'tu Musa ibn Wardan an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul tahabu tahabu. Wannan hadisin amalin ce babu ƙabulin hadiyya. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin karɓar kyauta. Alhadiyya shi ne kyauta. Idan aka yi ma kyauta, ya halatta ka karɓa koko ba zai bai halatta ka karɓa ba. To wannan babi zai karantar da mu hukunci na karɓar kyauta in an maka. Kenan wannan yana nuna mana malam ya shiga wani ɓangare kuma a cikin littafinsa, yanzu kuma zai tattauna mana akan abin da ya shafi kyauta. Yana daga cikin ladabin musulunci musulmi ya zama mai kyauta. To sai ya fara da hukuncin in an baka ka karɓa, ya halatta ko bai halatta ba. Shi ne ce babu ƙabulin hadiyya. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin karɓar kyauta. Akwai sadaka, akwai kyauta. Yanzu ana magana a kan kyauta ne, ba sadaka ba. To sai kawo mana hadisi na farko, wanda hadisin yana tukewa a kan Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda, shi ne sahabin hadisi. Shi kuma ya karɓo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa tahabu tahabu. Manzon Allah ya ce tahabu, ku zama masu kyauta, ku zama masu kyauta. Tahabu, sai ku zama masu san junanku, ku zama masu kyauta. Wannan sai ya zama sanadiyar san junanku. Kenan kyauta daga cikin fa'idarta
bayan an samu lada a wajen Allah to kuma tana ƙara danƙon soyayya tsakanin wanda aka ba da wanda ya ba duk wanda ya dauki abin shi ya baka to zaka ji kana san shi ya zo ma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jubilatul qulubi ala man ahsana ilayha an gina zuciya akan san wanda yake kyautata mata kyauta kuma tana daga cikin ihsani kyautatawa ce so zuciya ba yadda ta iya sai ta so mai kyautata mata wanda kuma kyauta nau'i ne na kyautatawa dan haka in dai kana dauka kana bada to za a ci ana san ka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke san shi saboda yana kyauta kyautar wanda baya jin tsoron talauci wani sahabi ya ce manzon Allah yadda ka san iska haka yake wajen kyauta ma'ana bai ruwa ko ya ba wani ya ki hana wani kamar yadda iska ba ta ba wani ruwa haka manzon Allah yake da haka kyauta tana ƙara sanya soyayya tsakanin musulmai idan suna ma junansu kyauta ka ɗauki abinka ka ba wani to sai ya je yana son ka kenan ƙin kyauta ko rashin yin kyauta yana ne yana sanya ƙiyayya kenan kuma yana sanya ƙiyayya shi yasa za ka ga idan Allah ya ba wani wadata a cikin unguwa ko a gari sai ya zama yana alheri yana kyauta sai ya ga ana san shi idan wani abu na musiba ya fada mashi sai ya ga mutane suna jin kamar su abin ya shafa amma wanda bai kyauta fata ake ma wani bala'i ya fada mashi sai a dinga jin daɗi saboda bai kyauta shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabu ku dinga yin kyauta wannan zai zama sanadiyar ku so junanku kun san kuma san juna yana daga cikin sabubban shiga aljanna kamar yadda za mu gani a can gaba dan manzon Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun so junanku sai ya ce ku saurara kuna so in gaya muku abinda za ku aikata ku so junanku suka ce eh muna so ya ce afshi salama bainaku ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku ita ma tana ƙara soyayya to sai a wannan hadisin kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku dinga yin kyauta wannan zai sanya ku so junanku dan haka idan Allah ya hore maka ka bada in Allah ya hore maka ka bada musamman wanda suke da rauni tunani da kuma rauni na wadata sai ka taimaka mashi da wani abu ka ba shi kyauta wannan yana da kyau ƙwarai da gaske wannan hadisin sahihi ne Imam Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a sahihul adabul mufrad nashi Imam Ahmad ya fitar da shi a musnad nashi haka Imam Tirmidhi da kuma Abu Dawud ad-Dayalisi duk sun fitar da wannan hadisin a cikin littafin su to sai malam ya ce haddathana Musa ala haddathana Sulaiman ibn al-Mughira an Thabit qala kana Anas yaqulu يا بني تبادلوا بينكم فانه اود لما بينكم wannan hadisin shi kuma an karbo shi daga Sabit al-Bunani ya karbo daga malamin sa Anas ibn Malik Anas yake cewa ya bani ya kai dan dana kaga kamar Anas dan Malik yana mai ayansa wasiya ko wani abu kamar haka sai ya ce tabazalu bainakum ku dinga bayar da kyauta a tsakanin fa innahu awaddu lima bainakum yin hakan ya fi sanya soyayya a tsakanin Anas dan Malik yake faɗa ma ayansa cewa su dinga kyauta a tsakaninsu ashe kenan kyauta wa yana da yi makalin yana da shi zaman to a cikinsu ma akwai kyauta to wannan shi ma yana ƙara haɗa kan 'ya'ya ko dangi
yana kuma ƙara sanya su da ƙaunar juna a tsakaninsu. Wannan hadisin shi ma asali na Anas ibn Malik Albani ya inganta shi a Sahih al-Adab al-Mufrad nashi, ta haka inganta shi. To waɗannan hadisai da muka ji guda biyu suna da alaƙa da wannan babu? Me alaƙa su da wannan babu? Shi dai babun abin da ya ce ƙabulin hadiyya, karɓar kyauta. To sai ka waɗannan hadisan guda biyu wanda su kuma suna magana a kan a yi kyauta tana ƙara danƙo ko son juna. Me alaƙa su? Ko ba su da alaƙa? Nan? Me alaƙa su? Wa'alaikum salam. Me ya nuna haka? A yanzu nan kawai ya ce a yi kyauta. Wane ne nuna in ba ka karɓa? Yanzu yi aka ce a yi. So ka ga karɓa kuma kana buƙatar nasi shi ma wanda ya ce a karɓa. Ko ba haka ba? Na? Kuma abinda muke cewa tabazalu bainakum, ku yi kyauta. Wannan umarni ake a yi, shi kuma abinda Bukhari ya ce babu a karɓi kyauta. Shi ne sai muke cewa to ina muhallin shari'a da yake a ci. Wannan istinbadi ne ba kake. Idan muka ce ina muhallin shahid, to muna nufin a cikin gabar hadisin ina ne za a nuna a ce ga wurin da yake nuna haka. To waɗansu malamai wanda suka yi ma littafin al-Adab al-Mufrad sharhi, akwai Fadlillahi Samad, shi abin da yake cewa ya ce wannan hadisi ko waɗannan hadisai da shi Bukhari ya kawo la yartabi'u bil bab, sai ba su da alaƙa da babu. Kaga shi iya bincikensa da nazarinsa bai ga alaƙar su da babu ba. Akwai hadisai wanda ya kamata a kawo wanda suke nuni zuwa ga haka. Sai Bukhari bai kawo su ba, sai ya kawo waɗanda. Shi abin da ya fahimta ke nan. Fadlillahi Samad kuma sharhin da ya ma littafin Adab al-Mufrad kusan har yanzu a duniya ba ba kamar sa. Wanda ya kai ma littafin Al-Adab al-Mufrad. Cikin sharhunan da aka yi masa suna da ce mafi girma. To, waɗansu kuma kamar yadda ni mun shayin wannan bayanin, Imam Bukhari ɗan baiwa ne wani irin malami ne wanda iliminsa yana da ban mamaki. Kina shi akwai abin da ya nufa, ta iya yiwuwa bai ma almajiransa bayanin haka ba. Sannan kuma ƙila har yanzu malamai ba su gano alaƙar da yake so ya nuna ba tsakanin waɗannan hadisan da kuma babin da ya ƙulla. Kuma ana samun irin wannan a rubutun Imam Bukhari da yawa. A zo ga babi ga hadisi ya kawo a kasa gane me yake nufi, me alaƙar su. Allah ya sa mu dace. Don haka babu ƙabulul hadiyya. In kuma mun ɗauki istinbadin, ka iya cewa tunda an ce a yi kyauta, to lokaci guda kuma ana cewa a karɓa kenan. Wannan ma kuma zai iya shiga. To ƙila haka Imam Bukhari yake nufi. Tunda ba da ita tafi wahala ko? Ita amsa ba ta da wahala.
malam yace babu man lam yaqbal al hadiya lamma dakala al ba'd ko al bughd fi al nas. Wannan babin zai karantar da mu man lam yaqbal al hadiya, wanda yake karbar kyauta, wanda yake karbar kyauta lamma dakala al bughd fi al nas, saboda wani wanda ya fusata mutane, saboda wani da ya wani abu ya fusata mutane, to sai a ce ba a ƙara karɓar kyautarsu ma ga baki ɗaya. Mun gane wani ya zo ya fusata wani, tun da haka ne ba zan ƙara karɓar kyautarku ba, ya halatta ko bai halatta ba. Ma'ana mutum ya ƙi karɓar kyautar wani ko wata jama'a saboda wani abu da suka yi na fusata shi, cewa tun da ba haka ne shi ba zai ƙara karɓar kyautar su ba. To me matsayin wannan a musulunci? Qala al-musannif rahimahullah ta'ala haddathana Ahmad ibn Khalid qala haddathana Muhammad ibn Ishaq an Sa'id ibn Abi Sa'id an Abi Hurairah ta'an أهدى رجل من بني فزارة للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة فأوضه فتسخط فسمعت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول يهدي أهده فأؤوضه بقدر ما عندي ثم يسقطه أيم الله لا أقبل بعد آمي هذا من العرب هدية إلا من قريش أو أنصاري أو ثقفي أو دوسي. وانا حديث لك أبو هريرة يفتو سناد سينا تكيوا أكن سيدنا أبو هريرة قال يتسي أهدى رجل من بني فزارة للنبي صلى الله عليه وسلم ناكتر. Wani mutum wanda wannan mutumin ya fito daga kabilar Bani Fazara ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taguwa, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar taguwa, ita ce naka. Su annabawa suna karbar kyauta amma sadaka ce ba sa karba, amma suna karbar hadiya. To sai ya kawo masa taguwa, fa awwadahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa tukuici. Kun san kyauta in kai ana ma tukuici go, ana ma tukuici. Har ma waɗansu malamai suna ganin in kai kyauta da nufin a yi ma tukuici, sai ba a yi ma tukuicin ba, ya halatta ka ce a mai noma kayanka ka fasa yin kyauta. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta. To in kai mai kyauta in ya tashi ba tukuici, sai ya baka linkin ba linkin abin da ka bada. Haka manzon Allah yake musu. To wannan mutum ne dan kabilar Bani Fazara da ya zo ya ba manzon Allah kyautar taguwa, fa awwadahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa tukuici. A ruwayar da ke cikin Sahihul Bukhari ya ƙara da ziyada, ya zo da ziyada cewa li annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaqbalu alhadiyya wa yufibu alaiha. Akwai wannan ziyada cewa shi manzon Allah dama ya kasance in an masa kyauta yana karba, amma wa yufibu alaiha yana yin tukuici akan wannan. Duk in aka yi manzon Allah kyauta sai ya yi tukuici a ciki. Wani lokaci in ya tashi yin tukuicin, sai ya ba da linkin ba linkin. Malamai ma masu sharhi suka ce wannan mutumin ma da ya zo ya bada, ya bada ne don a yi mai tukuici. Taguwa ɗaya ya kawo, akwai ruwaya da ta nuna cewa ruwaya sai yi Muslim ta wanda manzon Allah sai ya ba shi taguwa shidda. Kaga shi ya kawo guda, an ba shi shidda, ya samu riban nawa guda biyar, amma sai ya rena. Saboda kuma al'adar manzon Allah yana iya bashi goma, yana iya bashi guda ashirin. To shi ya zo dama don a ƙara mashi, sai aka bashi guda shidda.
fasakhadahu sai wannan ya bashi haushi ay istaqalla al'ata sai ya raina kyautar da manzon Allah ya mishi sai ya fushi ya tafi yana ɗan maganganu to da ya tafi yana waɗannan ɗan maganganun sai kuma magana ta dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga fa abin da mutunan nan yi shine Abu Huraira yace fa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sai da ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alal minbar yana saman minbari ya kulu sai na ji yana cewa yahdi ahduhum yanzu ɗayansu zai zo ya kawo kyauta fa'u awziduhu bi qadari ma indi in masa tukunci daidai gwargwadon abin da ke hannuna a lokacin summa yastaduhu sai kuma ya fushi sai ya ce ya yi fushi ya je yana maganganu sai manzo Allah ce to tun da haka ne wa aimullahi na rintse da Allah la aqbalu ba'da ami hadha min al-arabi hadiya daga wannan shekarar ba zan ƙara karɓar kyauta daga wajen larabawa ba ya ce illa min ƙuraishi sai dai idan ba larabar nan ba ƙuraishi ne au ansari ko mutunan madina au saƙafi ko ɗan ƙabilar saƙafi au dausi ko kuma wanda ya fito daga ƙabilar dausi ce su kaɗai amma duk wanda ya kawo banda ba wannan ba to ba zan karɓa ba don kada in zo ban ba shi tukunci yadda yake so ba ya je yan maganganu tunda haka ne ya ce manzo Allah ya ce shi ba zai ƙara ba da tukunci ba sai dai ko ba zai ƙara karɓar kyauta ɗin ba ma sai dai inda kyautar ta fito daga wajen ba ƙureshi saboda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu cewa ba za su yi fushi in an ba su tukunci wanda ba da yawa mun gane to shine Imam al-Bukhari ya babi akan wannan dan ya nuna haka kaga yanzu wannan mutunan ya ba manzon Allah fushi to saboda wannan ma sai manzon Allah ce zai ƙara amsa kyautar su mun gane to ya halatta to amma in kace ba za ka azza ba wa kai ba hakan kai ba suwa ja'izi ba mustahabbi ba ne ba ko an baka fushin in kana da bukata kana iya karɓa amma idan ka ce ba za ka karɓa ba saboda wannan dalilin to kuma ba za a ce kayan nufi ba mun gane Allah ya sa mu dace sannan wannan hadisin a cikinsa ana ladugo ko ana fahimtar ka'idar nan ta malaman usulul fiqi ka'idar sadduz zari'a me yasa manzo Allah ya ce ba zai karba ba idan ya kare su daga fadawa cikin laifi kai da kai kyauta dan Allah to kuma an baka tufici sai ka zo kana maganganu kai ne ka lalata wannan ibadar ta ka lalata kyautar da kai to don wannan sai sha sai manzon Allah ya ce haka na'am kace a ya halatta ga shi ne ba shi da hannu ke cewa in ba a maido maka ba ya danganta ga wakai mai kyautar yanzu mutum ne yana da ɗan uwa kila sanata ne sai ya tafi gidansa ziyara da zai tafi sai mai yar tsaraba wannan tsaraba ya je ya kai me yake so a yi bashi to in za a bashi kana ji za a bashi daidai tsarabar da ya kai ne ya kamata a linka mashi amma dama an kawo mai iri na kyauta misali aka san tukuncin da za a bada so ya danganta ga wanda ka ba kyauta ya halatta wannan tukunci in ma ka kai mashi kaga bai zai ba zai bada ba kana cewa a kawo kayan ka gane wani ya je wajen dan uwansa Abuja ya je ya kwana da dan kwana biyu dai sai ya je ce to shi zai dawo gida kaga me yayi ban kwana yana nufin a dan bashi
sai mutum ya ce eh ko dama muna da sako ma da za a kai mana aka ba shi wannan takardu da Allah in kaji ka kai ma wani to yayin ban kwana ya fito shi ba a ce mishi ga wani abu ba kuma an ba shi sako har ya to zai tafi sai ya koma ya ce alhaji waɗannan takardun in sauri ake a ba wani saboda ni a ƙasa zan tafi kaga ya aika sako sai ya dariya da ba ya san shi ya buɗe jika ya kawo kaya ba shi ce to alhamdulillah ya gina ga kaga mai yanayi ba to ya ce kwana biyu ya yi kwana biyu kuma zai to ya ji shiru kowa sai aka ba shi sako shi ne ce in sauri ake a ba wani ya ce da shi saboda shi a ƙasa zai to daga abuja zuwa katsina a ƙasa na wala ban ji ba kada abin ji ayar ba wala da min taskatar ita wannan tana magana ya yi kama da abin da ake na biki wani an mai haihuwa sai ya kai mai naira dubu amma kai abin da kake ni in naka ya taso ya kama ma naira dubu irin wannan shi ne aka hana amma don ka yi kyauta a ba ka tukwici wannan shi babu da ke kuma mutum yana yin kyauta don a ba shi tukwici shi ne dama na ce sai dai dama irin wannan za a kalli wane ne aka yi ma kyauta da ana kallon wanda aka yi kyauta da sai ya isa ya ba da tukwici ba to idan bai ba da tukwicin ma ba kana iya cewa wannan kyauta an yi kuskure ba nan aka ce a kawo ta ba sai ka amsa mun gane so yawancin masu yi wa manzan Allah kyauta wannan ba sun ya suke da shi wannan hadisin a ruwaya imamu tirmizi ya fito da abin fili cewa anna arabiyan ahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bakaratan wani mutumin ƙauye ne ya kawo manzan Allah wata taguwa matashiya fa'awwadahu min hasittan bakaratin sai manzan Allah ya masa tukwici da taguwa ƙarama ko matashiya guda shidda fatasakkataha fabalaga zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sai ya ji fushi sai labari ya dawo manzan Allah cewa wannan mutum ne fa ya fushi to shine manzan Allah ya tashi ya hudu ba a masallaci ya hawo munbari yake cewa inna fulanan ahada ilayya naqatan fa awwadtuhu minha sitta bakaratin fa dalla sakita mun gane laqad hamamtu allah aqbala hadiyatan illa min quraish aw ansari aw thaqafi aw dawsi arwa imam tirmizi ya na manzan allah bai dauki wannan mataki ba na cewa ba zai ƙara karɓar kyauta ba cewa laqad hamamtu na so in yi nufin cewa ba zan ƙara amsar kyauta ba amma daga ba manzan allah ya zai wannan amma tun da ya nufin yi wannan yau da ya haɗa ta ana iya yi bisa imamu bukhari ya yi babi sai dai kamar yadda na ce ɗin kai da za a ba kyauta me yana ka neman fushi kuma amma in kai ba za a ce kai laifi ba in akwai wani abu wanda aka yi maka kila mutum da in yi ma kyauta sai ya ma gori sai ka ce to tun da wani haka yake ba ni ba zan ƙara karɓar abinsa ba in ya ba ni ba laifi ko wani abu kamar haka ne mun gane to sai malam ya ce babul haya malam ya gama da wannan kuma sai ya shiga babin alhaya babin kunya kenan yanzu kuma za a magana akan kunya a musulunci kunya tana daga cikin kiyawan ɗabi'u wanda addinin musulunci ya zo da shi
kuma dukkan annabawa sun zo da kunya. To za mu ji matsayin kunya a musulunci da waɗansu al'amura wanda suka shafe ta. Malam ya ce babul haya'i. قال المصنف رحمه الله تعالى حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور عن ربيع بن هراش قال حدثنا ابو مسعود عقبه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ان مما ادرك الناس من كلام النبوه الاولى ومن كلام النبوه إذا لم تستهي فاصنع ما شئت. وانا حديث لدى أبو مسعود عقبة ابن عامر البدر قال النبي صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة دغتكين أبن دمتاني سكرستا من كلام النبوة a cikin maganganun annabawa. A wata ruwaya an zo da ziyadar al'ula min kalamin nubuwatul ula cikin annabawan farko wanda suka zo kafin manzon Allah kenan. Daga cikin maganganun su wanda aka iya samu wanda suka kawo wannan al'umma akwai maganar da suke yi cewa idan lam tastahi fasna'a ma shi'ta. Idan lam tastahi idan baka jin kunya fasna ma shi ita ka aikata abin da kake so ka aikata abin da kake dama. Mun gane wannan ya nuna mana cewa annabawan farko wanda suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai maganganun su suma irin waɗannan maganganun kuma ana ta fasin din su daga wannan al'umma zuwa wannan al'umma. Waɗansu sun ɓace a kan hanya. To amma dai daga cikin abin da aka iya riska cikin maganganun annabawa wanda suka kawo har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan magana. Kuma maganganun annabawa nan waɗansu har yanzu akwai ɓarɓashin su tun da yanzu gashi muna karanta wannan. Annabawa nan har da manzon Allah a ciki. Yana daga cikin maganganunsu suka ce idan lam tastahi fasna'a ma shi'ta. To ka aikata abin da kake so. Me ake nufi da wannan? Malamai suka ce umarni ne amma bi ma'anar khabar. Waɗansu malamai suka ce idan lam tastahi fasna'a ma shi'ta. Ma'anarsa shine kamar ana ba da labarin cewa wanda bai jin kunya to ya je ya aikata abin da ya ga dama. Kenan idan kai mai kunya ne ba za ka aikata abin da ya ga dama ba. Kaga ba umarni aka yi ba cewa ka je ka yi. A'a in ba ka jin kunyar mutane ba ka jin kunyar Allah to ka je ka aikata abin da ya ga dama. Hasnan kana auqabiya. Zai ka aikata abin da ya dama. Mun gane waɗansu malamai kuma suka ce a'a wa'idi ne. Me ma'anar wa'idi? Shine wanda duk bai jin kunya to ya aikata abin da ya ga dama zai gani. Mun gane zai gani ma'ana zai ga sakamakon wannan abin da ya aikata gobe kiyama. Kaga wa'idi ne kenan. Haka waɗansu suka ce khabar ne waɗansu kuma suka ce wa'idi. Mun gane. So kun ga wannan hadisin akwai tsoratarwa a cikinsa. Allah ya ce je kai abin da ya ga dama akwai tsoratarwa a cikinsa. Ashe kenan wanda baya da kunya shi ne wanda zai tafi yana aikata abin da ya ga dama. Amma wanda yake da kunya to shi ba zai aikata abin da ya ga dama ba sai abin da yake mai kyau. Amma yau saboda lalacewa da rashin sanin wannan maganganu na annabawa musulmi za ka jena cewa shi bai da kunya. Shi bai da kunya. Bai jin kunya. Wani ma ya zage ce shi bai jin kunyar kowa duk faɗin duniyar nan shi ba wanda yake ji ma kunya.
da haka zai iya aikata abin da ya gada ba wannan kuskure Allah ya tsare mu yawa kwarai haka ne kamar irin abin da Allah ya faɗa ne imar numashi ita sai ka aikata abin da ya gada ba za a ga sakamako a wajen Allah ta ga ya zama wa'idi ke ne abinda bahaushe ke ce magatse kamar gatse ne ake cewa to in kai baka da kunya je kai abinda ya gada ma ɗin za a gamu da Allah Allah ya shirya da mu wannan hadisin sahihi ne yana cikin sahihul bukhari yana cikin musnad na imam ahmad abu dawud ma ya rawaito shi haka ibn majah haka hadisi ne sahihi قال المصنف رحمه الله تعالى حدثنا محمد ابن كثير قال أخبرنا سفيان عن سهيل ابن أبي صالح عن عبد الله ابن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الإيمان بدء وستون أو بدء وسبعون شعبة أفضلها لا إله إلا الله وأدناها إمالة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان شمعنا حديثنا عن سيدنا أبو هريرة الله مدعوكين سلخيك آرام السيردة من ذا الله يكي شواء الإيمان شي إيماني بضء وستون ينكي ستين دوريالي أو سبعون شعبة koko cewa yi yanki 70 da doriya ne haka manzo Allah ya ce abinda ke bid'u shine ma baina salasa ila 90 haka wadansu malamai suka ce tsakanin 3 zuwa 9 dan haka idan aka ce sittuna bid'un wa sittuna ka ga ana nufin 63 zuwa 69 to yankin imani ya wuce 62 bai kai 70 ba mun gane waɗansu malamai kuma sun ce a bid'u ma bainal wahid ila al-ashra ɗaya zuwa goma da ana ce mishi bid'u ka ga sai mu ce 70 da ɗoriya ko 60 da ɗoriya haka manzon Allah ya ce imani yanki yake ne ai ajaza yanki yanki ne har yanki 60 da doriya koko 70 da doriya ash-shu'ba ai ad-da'ifatu min kulli shay'in wal qilatu minhu yanki ko bangare mun gane dan haka shi imani yana da rassa kana ya cewa rassan imani 70 da doriya ne shi ya sanya zamu gaban da imani na asali wanda muka sani imani da Allah imani da mala'ikun Allah da sauransu to akwai rassan imani din shi ya sanya koda mutum ya rasa wani daga cikin rassa din nan inda yana da imanin na asali za ka ga imanin sa yana nan to haka shi imani yake inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce mafi kololuwa a cikin sa ya ce 70 ne ko 70 da doriya ko 60 da doriya sai manzon Allah ya ce afdaluha la ilaha illallah wanda yafi kowanne daraja a cikin yankunan imani dinnan ko kuma rassan imani afdaluha ay aktharuha thawaban wa a'laha indallahi subhanahu makana wadda tafi yawan lada wadda take ita ce ta koli a wajen Allah subhanahu wataala shine la ilaha illallah shine la ilaha illallah fadar la ilaha illallah shine suka ce a cikin wannan akwai falalar tauhidi wa annaha wanda kuma shine dan koma baya na ƙarshe a ciki ai aqalluha thawaban wanda tafi karancin lada ya ce imadatul aza anil tariq shine cire abinda zai cutar daga kan hanya cire abinda zai cutar daga kan hanya
ibadatu shauk wal hajar wa nahuhi an al-tariq al-musu an al-tariq shine gusar da abinda zai cutar kamar kaya kamar dutse ko wani abu da ya kaba da wani idan kaga in yazo mutane za su cucu to sai ka gusar da wannan wannan shi ma yanki ne na imani shine kuma yanki na karshe mun gani to ku kalla an ce shine na karshe amma cikin hadisin da muka wuto bayani wani hadisi yake ce mana man amata azan an tariqil muslimina sai ce ni kutiban lahu hasana wanda ya ce da wani abu da zai cutar da kan hanyar musulmi za a rubuta mai hasana sai ya ce wa man tuqabbilat lahu hasanatun dakhala aljanna duka wanda aka karba hasanar shi guda zai shiga aljanna ashe imani dan karami na karshe din yana kai mutun aljanna to ina ga wanda yake shine afdalu hadima ina ga shi shi la ilaha illallah ina ga na tsakiya kenan dukkan yankunan imanin nan ba wanda zai kai mutun aljanna ba wanda ba zai kai mutun aljanna ba sai manzon Allah ya ce wal haya'u shu'batun min al-iman kunya tana daga cikin yankunan nan na imani manzo Allah ya faɗi na kolin ya faɗi na ƙasa sai ce to cikin sauran kuma akwai kunya ita ba a faɗi ko talawa ba ce ba amma dai tana cikin wannan yankuna ko rassa na imani kunya kenan duk wanda baya da kunya to ya rasa wani rinshi daga cikin rassan imani ashe kun ga kunya tana da matukar muhimmanci kenan a addinin musulunci mun gane su wannan yankuna na imani malamai sun ta bincike wajen kokarin tattaro su an ce 70 da duriya ne an ce 60 da duriya ne to da wanne da wanne manzon Allah ya faɗi uku ciki ya faɗi la ilaha illallah ya faɗi cire abin da zai cutar da kan hanya ya faɗi kunya ina sauran to ba a faɗi sauran ba to wannan ya sanya malamai suka shiga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin alqur'ani suka dinga bin hadisai inda manzon Allah ya ce kaza min al-iman kaza min al-iman ko alqur'ani sai suna daukowa su hada 70 da duriya din nan sauran su malamai sun yi wannan aiki a cikin su akwai littafin Imam al-Baihaqi shi ya fi shahara a wannan babin ya kira littafin sa da suna Shu'ubul Iman wanda a ciki yayi kokari ya tattaro waɗannan sauran yankuna na imani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa so yayi wannan kokarin sannan sannan bayan shi akwai wannan al-Imam Abdullahi al-Halimi shi kuma ya rubuta littafi Fawa'idul Minhaj Fawa'idul Minhaj shi ma kokarin tattara wannan imanin da yankunan su koran sun siye sannan bayan shi akwai wani malami ana ce mashi Ishaq ibn al-Qurdabi shi kuma littafin shi ya sanya mai suna Kitabun Nasa'i shi ma yayi kokarin ya kawo wannan rassa na imani sauran wanda manzon Allah bai faɗa ba a ciki sannan a cikin Fathul Bari da Umdatul Qari wanda dukkan su sharhi ne akan Sahih Bukhari Ibn Hajar ya yi kokarin kawo waɗansu yankunan wanda suka tabbata a cikin hadisi to an karanta waɗannan ne tafan za a ga sauran rassan imani ɗin wanda manzon Allah ya ce sun kai 70 da ɗuriya dukkaninsu imani ne sannan wannan yana tabbatar da aqida ta Ahlus Sunna cewa al-imanu qaulun wa amalun yazidu wa yanqusu
imani magana ce da kuma aiki kaga cire abin da zai cutar da kai hanya aiki ne la ilaha illallah magana ce to haka imani shi yake sannan kuma yazidu wa yanqusu yana karuwa yana kuma raguwa yazidu bime bi ziyadati da'at yana daguwa yana karuwa idan mutum ya ƙara ayyuka na da'a sannan kuma yana tawaya idan mutum ya rage ayyuka mun gani haka imani yake fluctuation yake wani lokaci ya sara wani lokaci sai ya kasa wannan imanin sauran mutane kenan amma imanin annaba kullun sama yake shi mai yau kasa kullun karuwa yake amma sauran mutane imanin ya sama ne ya kasa har shi ne ma in ka je ana cewa Allah ya sa mu cika da imani abinda ake nufi shi ne Allah ya sa lokacin da ajali zai zo imanin ka ya je kodi sai ajali ya zo daidai wannan lokacin ka ka cika da cikakken imani kenan sannan irin hadisan nan wanda zaka ji manzon Allah yana cewa la yu'minu ahadukum kowa da bai da imani ko kaza ba imani bane ba suka ce ba imanin ake korewa gabaki daya ba sai dai wani sashe da imani ake nufi domin za ka kila wannan aikin an bar wani aiki daga cikin yankunan imani su kaga babu wannan kenan ko irin hadisan da zaka ji manzon Allah yana cewa laysa minna baya tare da mu a cikin wannan aikin ake nufi ba a imani gabaki daya ba saboda shi imani na asali yana da to waɗannan rassan suke haɗuwa sai su ba da imani kammalalle mun gane wannan hadisin hadisi ne sahihi bukhari imam al-bukhari ya fitar da shi a cikin sahihul bukhari ka duba shine hadisi na 9 a cikin sahihul bukhari wannan hadisin sannan imam muslim ya fitar da shi ibn majah da ibn hibban duk sun rawaito wannan hadisin da haka hadisi ne ingantacce قال المسلم حدثنا علي ابن جعد قال اخبرنا شعبه عن قتاده عن عبد الله ابن عبيد الله مولى انس قال سمعت ابا سعيد قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اشد حياء من الازراء في كدرها وكان اذا كره شيئا عرفناه في وجهه وانا حديث daga Abu Sa'id Al-Khudri Allah ya kara masa yarda sahabban manzon Allah ne yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam maiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance ashadda haya'in haya'an manzon Allah ya kasance mafi tsananin kunya min al-azra'i fi khidriha saboda tsananin kunyar manzon Allah ya fi budurwa kunya fi kidirha wadda take cikin kidirha al-azra'a al-bikir budurwa yake nufi kenan al-kidir kuma suka ce nahiyatin fil bait yutraku alaiha sitran ko sitrun fatakuna fihi al-jariyatul bikir su laraba a cikin gida idan yariya ta zama budurwa to ana fidda mata wani wuri a can gefen gida sai a sa labule to nan yarinya take zama sai ta shiga sai ta zauna a wannan wuri saboda kunya ba wai namiji ba yanzu mata ma ba shigowa gidan ba ta san ta ne ba ta haɗuwa da su an ɓoye ta mun gane to idan mace ta kai wannan stage ɗin wanda za a sanya ta a wannan wurin ta cika budurwa to a wannan lokacin ta fi tsananin kunya to duk da tsananin kunyar irin wannan mace manzo Allah ya fita kunya manzo Allah ya fita kunya ashe kada siffa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunya yace wa kada idza kariha shay'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yaki wani abu
min jihatin dabi aw min tariqi sharri wannan abin da yake ki ta dabi'ar sa ne akwai abin da a dabi'a manzon Allah baya san shi amma shari'a ta adada abu aw min tariqi sharri ko ko ta hanyar shari'a ne kai kamar manzon Allah lokacin da ya ko an yi farautar da mu aka kawo mishi sai an shi baya shi ba zai ci ba amma bai ce kada a ci ba kaga dabi'ar sa ce sai ya ce mu makka ba ma farautar shi ba mu da shi amma su Madina suna farautar da mu kuma suna ci to idan manzon Allah ya ki wani abu arafnahu fi wajhihi yace muna ganewa a fuskar sa muna ganewa a fuskar sa yana jin kunya yace musu kai bana san wannan abu sai dai jikin sa zai nuna to sai su gane bai san wannan abu sai a bar wannan abu saboda ɗanin kunya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce hadisi ne sai yana cikin Bukhari yana cikin Muslim Imam Ahmad ma ya fitar da shi a Musnad nashi haka Ibn Majah da Imam Tirmidhi duk sun rawaito wannan hadisin قال المصنف حدثنا محمد ابن بشار قال حدثنا يحيى وابن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن عبد الله ابن ابي عتبة مولى انس ابن مالك عن ابي سعيد الخدري مثله قال ابو عبد الله وقال غندر وابن ابي عدي مولى انس suma surato irin wannan hadisin qala al musannif haddathana abdul aziz ibn abdullah qal haddathana ibrahim ibn sa'd an salih an ibn shihab qal akhbarani yahya ibn sa'd ibn sa'id ibn al asi anna sa'id ibn al asi akhbarahu anna uthmana wa aishata haddathahu أن أبا بكر استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مستجئ على فراش عائشة لابسا مرقع عائشة فأذن لأبي بكر وهو كذلك فقضى إليه حاجته ثم انصرف ثم استأذن عمر رضي الله عنه فأذن له وهو كذلك فقضى إليه حاجته ثم انصرف قال عثمان ثم استأذنت عليه فجلس وقال لعائشة اجمعي إليك ثيابك قال فقضيت إليه حاجتي ثم انصرفت قال فقالت عائشة يا رسول الله لم أرك فزئت لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما كما فزئت لعثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عثمان رجل حيي واني خشيت ان اذنت له وانا على تلك الحال الا يبلغ الي في حاجته وانا حديث ان كربو شي daga sahabbai guda Aisha da Sayyidina Uthman wa Aisha kama Sa'id ibn al-Asi akhbarahu أن عثمان وعائشة حدثاه هذا سجوز كذلك أن أبا بكر استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيوا وترانا سيدنا أبو بكر يعني مئذن شقا وجم من ذن الله صلى الله عليه وسلم وهو مستجئ على فراش عائشة ألوك ثم من ذن الله صلى الله عليه وسلم أين أكون شيء أكن شمفدر عائشة labisan mirda Aisha yana ma sanye da mirdun Aisha me almir suka ce alkisa min alharir alkhalis aw asuf wa ghayrihi wa qala an-nawawi qala ibn al-arabi abu zayd huwa al-izar wadansu malamai suka ce abinda ke mirdu shine bargo bargon da aka yi da alharini khalis tsantsa shi ake cewa mirqu ko kuma wanda aka yi daga sufi shine gashin dabbobi aw gairihi ko kuma dai bargon da aka yi da wani abu shi ake cewa mirqu amma Imam an-Nawawi ya hakaito daga Ibn al-Arabi shine Abu Zayd wa Abu Zayd da kuma Abu Zayd
cewa huwal izar shine izari ake nufi mala yana kwance kamar yadda muka ce yana kwance a ɗakin matarsa bisa gado ya rufe da mayafinta ko wani abu kamar haka da to sai aka ce Abubakar yana son shigowa yana neman izini fa azina li Abubakarin wa huwa kadhalika manzo Allah ya ce ku ce ya shigo wa huwa kadhalika yana cikin wannan yanayin fa qada ilai hajatahu ya biya masa buƙatar sa summa sarafa sai ya tafi summa sta'adana Umar radiyallahu anhu ana nan sai ga Umar ya zo shi ma yana son ganin manzon Allah fa azina lahu aka ce ya shigo wa huwa kadhalika yana wannan yanayin fa qada ilai hajatahu summa sarafa ya biya masa buƙatar sa sai ya fita ya tafi shi ma kaga Abubakar ya zo Usman Umar ya zo to ana nan summa sta'adana yace summa sta'adantu alaihi Usman yace kala Usman sai na Usman yace summa sta'adantu alaihi sai ni kuma naje neman izinin shiga wurin sa fajalasa sai manzon Allah ya tashi kafin a ce Usman ya shigo sai ya tashi zuwa kuma an samu canjin yanayi go lokacin da Abubakar ya zo yana kwance bisa ganin shi bisa shimfidar Aisha bai tashi ba bai komi ba a wannan yanayin Abubakar ya zo suka yi magana kuma Abubakar din nan sarkin manzon Allah ne Aisha na jira a Umar ya zo yana haka Umar din nan sarkin manzon Allah ne Hafsa ya shi tana jira amma da Usman zai shigo sai manzon Allah ya tashi da wuri shine fajalasa wa qala li Aisha yace ma Aisha ijma'i ilayki thiyabaki zo ki tattara tufafinki sai ta dauke mayafin ta kwashe manzon Allah ya shirya tsaf sai aka ce Usman ya shigo mun gani da aka ce Usman ya shigo kala yace na shiga faqadaitu ilayhi hajati na biya bukata ta wadda ta kai ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam summan sarabtu sai na fito kala sai na Usman ya ce faqalat Aishatu bayan na taho sai Aisha ta ce ya rasulullahi ya manzan Allah lam araka fazi'ita li Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma kama fazi'ita li Uthman banga ka canza yanayi ba banga ka tashi ba lokacin da Abu Bakar da Umar ya zo kamar yadda ka tashi ka canza yanayi lokacin da Usman ya zo kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce inna uthmana shi sayyidina usman rajulun hayyun mutum ne mai tsananin kunya wa inni khashitu in azimtu lahu yace ina jin tsoron in nace ya shigo ina wannan yanayin wanda nake ciki wa ana ala tilkal hal ina yanayi irin wanda naga Abubakar da Umar Allah ya bluga ilayya fi hajati ba zai iya karasowa wuri na bai biya bukata da halin ko ga manzon Allah haka kawai baya zai saboda ni saboda sananin kunyar shi magana ce ina jin tsoron in nace in shigo to ba zai iya kawowa gare ni ba balle ya biya bukatar sa balle in ji abin da ya kawo shi in biya masa bukatar sa to saboda kar ya juya sai na tashi na shirya sai ya shigo ya zo ya bayanansa a gama ya tafi mun gane ashe sai na Usman mutum ne wanda yake mai ainihin kunya mun gane rajulun hayyun haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hayyun bi ma'ana kafirun haya mai tsananin kunya ina jin tsoron in ban bashi dama irin wannan yanayin ba zai shigo ba mun gane a to sai manzon Allah ya shirya sai na Usman ya shigo sai ya gan shi irin waɗannan hadisan akwai ash-shubha wanda makiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke din tadawa a irin waɗannan wurare yanzu an ce Abubakar ya zo manzon Allah bai tashi ba Umar ya zo Usman ya zo ya gyara sai ce to shi na Ali bai zo ba sai dan shi a ce maka ba a san Ali shi yasa ba a ce ya zo ba shi to tunda aka ruwaito ba a ce ya zo ba ya za ka yi a ba yadda za ka yi haka kai baka nan aka yi abin nan
shi ma wanda ya ce me yasa ba a ce Aliyu baya ne inda ya zo ana a ce ya zo ko ba haka ba to yin dan shi ya ce maka haka ya za ka ce mashi ya ce ku ba ku sa Aliyu kamar da wani dan shi ya ce ya ce a katsina muna da masallacin abubakar ana an sa masallacin sayin na abubakar masallacin sayin na abubakar an sa sayin na umar an sa sayin na usman wa ba a sa Aliyu ba to yanzu dan ba a sa sayin na Aliyu shi ke wanda ba a san shi to ana ne sai aka zo aka sa sayin na Aliyu to kuma yanzu ya zai ce to irin haka ne in ya ce maka haka sai ka ce ya haƙuri wata rana zai ji hadisin da ƙila Aliyu ne ma kaɗai ya zo to a nan kai kuma sai ka ce ba a san Usman shi yasa ba a ce Usman ya zo ba shi yasa ba a ce Umar ya zo ba haka abin yake wani lokaci ka ji wannan wani lokaci ka ji wannan yau waɗannan su suka zo wata rana kana yin sai na Aliyu ya zo mun gane abin kaddara ce to Allah ne yake tsaro abin sai ya kasance a haka abu ba manzon Allah ya shiga wani lambu ba Abu Musa nan ya ce mashi tsaya nan bakin gate duk wanda ya zo ya kwankwasa ka zo ka gaya mai sai Abubakar ya zo ya fara kwankwasa ya ce buɗe mai ka ce ya shigo ɗan aljanna ne sai ga Umar ya zo sai ga Usman ya zo daga nan ba wanda ya ƙara zuwa shi wanda yake buɗewa ya ce an ce kai ɗan aljanna ne shi ba a ce mai ɗan aljanna ba ne ba a lokaci shi kuma da yake yana da imani yana nan ɗan uwansa yake tunawa su yake ya Allah ka sa ɗan uwana ya ce wurin nan tun da yau raba aljanna ake to baiwa ce ta Allah farza ce ta Ubangiji sannan shubha ta biyu wani zai iya ce maka to yanzu wannan yana nuna Usman ya fi Abubakar kenan to ya ce maka haka ya za ka ce mashi an ce Abubakar ya shigo manzo Allah bai gyara ba a Usman ya a Umar ya shigo manzo Allah bai gyara me yasa ya da Usman ya shigo ya gyara sai aka ce shi kunya ke gari to kenan wannan ya nuna cewa kunyar Usman ta fita Abubakar ko ta fita Umar ka ganin ma shi ba ce bari mu yi da ɗayan hadisin sai mu ji wannan shubhar ya za a yi da ita wannan hadisin sahihi ne kuma ya inganta hadisi ne sahihi muslim yana cikin sahihi muslim imamu ahmad ma ya fitar da shi malam ya ce haddasana ibrahim ibn musa qala haddasana abdul razzaq an ma'mar an thabit al-bunani an anas ibn malik an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma kana al-haya'u fi shay'in illa zanahu wa la kana al-fuhshu fi shay'in illa shanahu daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda ya ce manzon Allah ya ce ma kana al-haya'u fi shay'in illa zanahu duk inda kunya ta shiga ba ta shiga cikin wani abu face sai ta kawata wannan abu duk inda kunya ta shiga in ta shiga cikin mulki shugaba ne amma mai kunya sai ta kawata shugabancinsa idan ta shiga cikin karatu malami mai ilimi ga kunya sai ta kawata iliminsa in ta shiga cikin dukiya alhaji mai kudi ga kunya sai ta kawata dukiyarsa in ta shiga kasuwanci haka duk inda kunya ta shiga to kawata wannan abin take yi mun gane sannan manzon Allah ya ce shi kuma al-fuhush al-fuhush wala kana al-fuhush fi shay'in illa shalahu duk inda alfasha ta shiga ita kuma lalata abu take yi in ta shiga cikin shugabanci ce shugaba yana alfasha a kaga al'amari ya lalace malami yana alfasha al'amari ya lalace dan kasuwa mai alfasha al'amari ya lalace mai duk inda ta shiga shi kuma alfasha al-fush to ita kuma tana munana wannan abu sai ta munana shi ta lalata shi wannan hadisin shi ma sahihi ne imam abdurrazzaq ya fitar da shi a musannan nashi sai imam ahmad سنة البادية إن تأشي أصول الأدب المفرد قال المصنف حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه
anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marra bi rajulin ya'izu akahu fil haya'i fa qala da'ahu fa innal haya'a min al iman. Wannan hadisin daga Salim an abi, an karbo daga Salim, shi kuma ya karbo daga babansa Abdullahi dan Umar, shine babansa sahabi. Anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marra bi rajulin, manzo Allah ya wuce wani mutumi, ya izu akahu fil haya'i, yana ma dan uwansa wa'azi game da kunya. Dan uwa yana ma dan uwa wa'azi, yana ce mishi wallahi wani ka dinga jin kunyar mutane, ka dinga jin kunya a cikin Allah, yana taimai wa'azi ne game da kunya. Sai manzo Allah ya wucewa, fa qala, sai manzo Allah ya ce mishi, da'ahu, kyale shi, fa innal haya'a min al iman, ai kunya dai tana daga cikin imani, in bai ji wa'azinka ba to ya rasa wani bangare na imani kenan. Mun gane a ruwaya ta gaba ya ce haddathana malam, ya ce haddathana Abdullahi qala haddathani Abdul Aziz ibn Abi Salamata an ibn Shihab an Salim an ibn Umar, kaga nan ya sarraha baban da shi, ya ce al ibn Umar. Kale ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallama ala rajulin yu'atibu akahu fil haya, manzanda ya wuce wani mutum yana wa'azi, yana kalubalantar dan uwansa game da kunya. Ka annahu yaqulu adarra bika, kamar yana ce ma dan uwan, kamar yana ce ma dan uwan nasa, ina cutuwa da kai, ina cutuwa da kai. Fa kale, sai manzan Allah ya ce kai kyale shi, fa innal haya'a min al iman, kunya dai bangare ne na imani. Wadannan ruwayan guda biyu duka sun inganta. Ta farko Imam Malik ya fitar da ita a cikin muwatta din shi, sannan kuma Bukhari ya fitar da ita shi ma a cikin Sahih Bukhari da Ibn Majah. Ruwaya ta biyu kuma tana cikin Sahih Bukhari, tana cikin Sharhu Sunna ta Imam al-Baghawi, duka sun inganta. Hadisin karshe a babin malam ya ce haddathana Abu Rabi qala haddathani Isma'ilu qala haddathani Muhammad ibn Abi Harmala an Ata wa Sulaiman ibn Yasarin wa Abi Salamata ibn Abdurrahman anna Aisha qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallama mustaj'an fi baiti kashifan an fakizihi aw saqaihi fastadana Abu Bakr radiyallahu anhu فأذن له كذلك فتحدث ثم استأذن عمر رضي الله عنه فأذن له كذلك ثم تحدث ثم استأذن عثمان رضي الله عنه فجلس النبي صلى الله عليه وسلم وسوى ثيابه قال محمد ولا أقول في يوم واحد فدخل فتحدث فلما خرج قال قلت يا رسول الله دخل ابو بكر فلم تحش ولم تباليه ثم دخل عمر فلم تحش ولم تباليه ثم دخل عثمان فجلست وسويت ثيابك قال الا استحي من رجل تستحي منه الملائكه. وهذا حديث an karbo shi daga Aisha uwar mu'minai Allah ya kara mata yarda. Kala ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam mustaj'an fi baiti, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishingide a cikin daki na, yana kishingide a cikin daki, kashifan an fakizihi aw saqaihi, yana kwance cinyoyinsa suna bude, aw saqaihi koko cewa ya kwabrinsa, kashifan an fakhidhihi aw saqaihi. To ana nan fasta'adana Abu Bakr radiyallahu anhu, sai Abu Bakr ya nemi izini, fa adina lahu kadhalika, sai manzon Allah ya ce ya shigo, yana nan a yadda yake cinyoyinsa suna bude ba tare da ya rufe ba. A ruwayar Sahih Muslim cewa fasta adana Abu Bakr fa adina lahu wa huwa ala tilka alhal, sai manzo Allah yana cikin wannan yanayi ne ce ya shigo,
da ya shigo suka tattauna abinda za su tattauna ya fita summa sa'adana Umar radiyallahu anhu sai kuma Umar ya nemi izini fa abina lahu kadhalika shi ma aka ce ya shigo a haka din summa tahaddasa suka tattauna shi ma ya fita summa sa'adana Uthman radiyallahu anhu fajalasa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa thawwa siyabahu sai ga Usman ya ce zai shigo ya nemi izini aka ce ya shigo amma kafin ya shigo sai manzon Allah ya tashi zaune ya gyara tufafinsa ya rufe cinyoyinsa sannan sai aka ce ya shigo mun gane qala muhammadu muhammad ya ce wannan wanda muhammad ne na a qala muhammad muhammad ya ce na yawa rawin hadisin ko muhammad ibn abi harmala ar-rawi an ata wanda ya rawaito hadisin daga dawo haka ne yaku yace wala aqulu fi yawmin wahidin wannan abin ba rana ɗaya ya faru ba shigar su dinnan ba rana ɗaya bane ba kila abubakar ya zo yau manzon Allah an yi sa'a yana kwanci cinyoyin suna buɗe sai ya ce ya shigo bayan wani lokaci kuma sai Umar ya nemi izini a irin wannan yanayin ba a rana ɗaya bane ba lokaci guda haka muhammad ibn harmala ya ce ba rana ɗaya bane ba wannan abu ya faru fa dakhala sai Usman ya shiga fatahaddasa suka tattauna da manzon Allah falamma kharaja yayin da ya fita qala kuntu ya rasulullah sai Aisha ta ce ya manzon Allah da kala abubakar falam tahasha wa lam tubalihi abubakar ya shigo falam tahasha baka motsa ba ko motsa manzon Allah bai ba inda yake kwanci din nan haka ya shigo tahasha ay taharrak baka motsa ba ay lam tataharrak li ajlihi baka motsa ba saboda shi walam tubalihi sannan kuma baka ba da wata kulawa ba dangane da yadda kake kwance cewa ga wani nan zai shigo irin kamar ma baka damu da shi ba ya shigo kawai kana cikin wannan yanayin summa da kala Umar sai Umar ya shigo falam tahasha walam tubalihi summa da kala Uthman sai Usman ya shigo fajalastu sai ka zauna wa sawaita thiyabaka ka gyara tufafinka kala sai manzon Allah ya ce astahi min ya ce ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika manzon Allah ya ce yake Aisha ba zan ji kunyar mutunan da mala'iku ma suna jin kunyarsa ba abinda manzon Allah ya ce kenan mun gane ba zan ji kunyar mutunan da mala'iku ma suna jin kunyarsa ba shine sayyidina Usman al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa fihi fadilatun zahiratun li Uthman radiyallahu anhu wannan ya nuna a fili irin falalar sayyidina Usman Allah ya kara masa yarda wa anna al-haya'u sifatun jamilatun min sifatin mala'ika sannan kunya siffa ce mai kyau mala'iku ma suna da wannan siffar mun gane mala'iku ma suna da wannan siffar to wannan hadisin idan ka hada shi da wancan na baya wanda muka wato za ku san duk ruwaya ɗin shi sai ne lafazi ne ya bambanta to irin wannan yanayin ya shafa ruwa da waɗannan manyan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin a wata ruwaya wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani lambu da ya shiga wannan lambun akwai rijiya cikin lambun sai manzon Allah ya hau bisa ga suna abin da ake kewa rijiya da shi din nan bakin rijiya za mu ce mashi ko na
na? Gengyama cewa to da kan dan dakalin nan wanda ake to sai manzon Allah ya hau bisa wannan dan dakalin na rijiya sai ya zira kawahuwan shi cikin rijiya ne sai ya tattara izarinsa cinyoyinsa suna wuce yana nan ciki ya sa Abu Musa al-Ash'ari ko dai wani cikin sahabbai na ban tashi ya ce ya tsare bakin kowar lambun kada wanda ya shigo sai an zo an gaya mishi yana nan bakin gate sai Umar ya zo kwan-kwan-kwan sai na Abubakar waye ya ce Abubakar ne sai ya dawo wajen manzon Allah sai ya ce ga Abubakar ya zo sai ya ce ka ce ya shigo manzon Allah bai gyara jikinsa ba sai Abubakar ya shigo da ya shigo sai ya zauna kusa da manzon Allah shi ma sai ya zira kawahuwan cikin rijiya bayan wani lokaci kuma sai aka ƙara kwankwasa waye Umar ne aka ce shi ma ya shigo da ya shigo shi kuma sai ya zauna kusa da Abubakar shi ma sai ya zira kawahuwan shi cikin rijiya to sai ya zamanto da kalin rijiyar ya cika ba inda kuma wani zai ƙara hawa sai zuwa can aka kwankwasa sai ga sai na Usman aka ce shi ma ya shigo lokacin da Abubakar zai shigo aka ce kai masa bishara shi dan aljanna ne sai to Abubakar manzo Allah ya ce ma bishara da aljanna kuma ya ce ka shiga da Umar ya zo shi ma aka ce kai masa bishara ya ce kai masa bishara ka ce shi ma ya shiga da Usman ya zo sai manzo Allah ya ce ka ce masa ina masa bishara da aljanna amma ana balwa tusiru aka ce an masa bishara da aljanna amma kafin aljannar akwai wani bala'i da zai faɗa mashi kuma mutumin nan ya zo ya ce ma sayyidina Usman an ce a yi ma bishara da aljanna amma akwai musiba akwai wani bala'i da zai faɗa maka sayyidina Usman yana buɗe baki sai ya ce Allahul musta'an muna neman taimakon Allah akan wannan musibar da ta zo so lokacin da ya shiga wuri ya cika ba inda zai shiga ya zauna sai ya zauna da ƙasa amma kafin ya shigo nan ba sai da manzon Allah ya tashi ya gyara jikinsa ya rufe cinyarsa sai ya ce ku ce ya shigo sai sayyidina Usman ya shigo shine waɗansu malamai cikin ma marubuta hadisin ne suka ce wannan zaman na manzon Allah da Abubakar da Umar Usman ya zo ba wuri ya yi kama da zamansu na kabari a kwance ɗaki ne an sa manzon Allah an sa Abubakar an sa Umar sai ya cika Usman bai samu inda aka sa shi a ciki to kaga wannan duk yana nuna ainihin falalar sayyidina Usman dan Affan khalifan manzon Allah na hudu kuma na hudu a cikin al-ashratul mubashirina bil jannati to wanda duk yana wannan bayanin kana wannan bayanin shi Aliyu yake so a ci su sai raba jaha sai raba abin ne in ba Aliyu kace Aliyu in kuma ka dauko hadu munaqin na Aliyu shi ma wadansu bayanai ne za ka gani makamantan wannan shi ma Aliyu yana da tashi falalar wacce ana fadarta ma za ka ji ya sai ka ji kuma kamar ya fi kowa lokacin da za a tafi yakin Khaybara manzo Allah ya ce to gobe za a tafi yaki gobe wanda zai zama komanda a yakin nan wanda zan ba tuta wani mutum ne yana son Allah Allah yana son shi kuma ta hannun shi za a samu cin nasara amma ba za a faɗe shi ba sai gobe kowa ya tafi gida ya kwanta amma ji yake a zuciyarsa shi manzon Allah bai ce saboda me yana da alaka da manzon Allah ne ke kowa ka san wani ya ce zai ba da abu kaza za a iya fahimtar ilawa da ake so a ba ko ba haka ba to amma shi manzon Allah saboda yadda yake zaune da sahabbai lafiya lau kowa ji yake manzon Allah zai iya cewa shi ne za su Umar din nan ma sai na Umar bai ma taɓa sha'awar mulki bai ce shi sai wannan lokacin kuma ba wani abu yake so ba a cikin an ce Allah yana son wannan mutumin kaga wannan shaida ce mai kyau da aka taru gaban manzon Allah kowa ya zo shi sayyidina Ali yana gida ba kwance idanun shi na ciwo amma manzon Allah yana gode baki sai ya ce aina Ali ibn Abi Talib
ina Aliyu yake sai aka ce ai yana jira yashi take ai nawo idanu suke ciwo ce alkawo shi aka je aka kawo shi fa ba saka fi ainihi magana ya masa tofi a idanuwansa nan take ya warke aka dauki tuta aka bashi ya tafi wannan bai mai farala Aliyu to shi ma an ka dauko irin waɗannan suna nan da yawa to su sahabban manzon Allah haka suke kowa da irin baiwa ta falala wanda manzo wani ma ba a san shi ba amma an kaji falalar shi sai ya ga ya samu dawwa kuma manzo Allah ya ce musu kuna so ku ga dan aljanna a nan duniya suka ce eh ci to yanzu dan aljanna zai dindo ta nan kawai sai ga wani sahabi ba ma kowa ya san shi ba ya shigo ya zauna ba a ga ya mishi ba kuma manzo Allah bai fadi ba kowa dai ya ji ga yana ana kallon shi dan aljanna Abubakar yana wurin Umar yana wurin Usman yana wurin Ali yana wurin amma ranar ba suke da ticket din ba kuma bayan wani lokaci manzo Allah ya kara cewa ku kalli nan wurin yanzu dan aljanna zai bullo sai ga wannan mutumin ya saki bullowa shi ba wani jahilimi ba an tafi jihadi ba da gudunmuwa ba wani na kusa da manzon Allah ba irin kusancin sa Abubakar da Umar da Makka amma shike ta samu aljanna ta wannan gefe sayyidina Umar sai da ya tafi hajjida ya same shi ce wai kai me kake yi ne yace biyo ha so biyo ana cewa dan aljanna zai bullo sai ka bullo afwan ba sayyidina Umar ba wani cikin sahabbai inda ya ce ma ya je da sunan ya zo bakuta ya kwana a gidan shi shi dai bai ga yana wata kiyamun laili ba bai ga yana wani abu na daban ba wanda su ba su yi shi ne ya tambaye shi ya ce to ni ba bakuta ta kawo ni ba ka ji abinda manzon Allah ya faɗa kuma na zo in ji me kake yi ce wai me nake falala ce to haka sahabban manzon Allah sai kowa da irin baiwa ta falala wanda Allah ta'ala ba dan haka in wani ya ce nan ba a faɗi wani ba sai ka ce to wata rana ya saurara zai ji kuma an zo an faɗi wani nan a lokacin da za a faɗi wani nan kuma ba zai ji an faɗi wani ba kuma Allah ya shirye da mu ina ganin anan za mu sai a kira sallah sallama yake a munasabat daban-daban insha Allah ta'ala abinda muka faɗa ne daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu gane kuskuren mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa da ya rufe mana baki ɗaya Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ka ba mu ikon mujiya mata halin da ƙasar mu take ciki na kashe-kashe zubar da jini da satar mutane muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana ya finda mu daga wannan hali ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali wato abin ya yi muni matuƙa kuma kullum ana cewa ana samun sauƙi amma idan ka yi magana da mutanen da ke wurin sai da sauƙin nan dai sai abinda ba a rasa ba har yanzu mutanen nan suna cikin yanayi da kunci suna cikin takura mutanen nan sun hana zaman lafiya ba kiwo ba noma ba sa iya noma gonakinsu abin ya ƙici ya ƙici ne ya shi yasa abin yana buƙatar addu'a waɗannan mutane suna cikin yanayi da hali yanzu ɗazun mutanen da ke yankin jibiya ɗin nan tun daga ɗaɗɗara abinda ya fi can har zuwa kukan babangida zuwa magama waɗannan ƙauyukan da ke kan wannan hanyar da ke koren da ke cikin lunguna saboda abin ya yi yawa sun abinda suke cewa kwana 21 a jere ba ranar da ba a shirya wani kawai kwana 21 da suka wuce zuwa jiya duk rana ta Allah sai ka samu an shiga wani gari an yi ɓanna
wanda ya godin su mutane an tafi da su ko dabbobin su wanda ya sanya yau da suka fito suke zanga-zanga da kone-kone wanda kuma wannan ya bude kofa aka yi waɗansu asara waɗansu an fasa musu motoci kai baka san hawa baka san sauka ba ka zo hanya ta kawo ka kuma sai a kawo motar ka a farfasa to kusan dai har ana maganar mutum ɗaya ya rasu a wannan zanga-zanga da ake to kaga idan abu ya kai irin wannan mataki har mutane su nemi ɗaukar doka a ko su ji cewa ba a yi masa abin da ya kamata to abin ya kai makurakurai da gaske shi ya sanya duk lokacin da za ka yi magana da mutane a yankin labarin da za ka ji labarai ne na ban tausayi da kuma ban takaici ɗazu akwai wani kwamiti da gwamnati ce shi wannan kwamiti an yi shi ne waye zagaya ya karɓo buƙatun mutane da shawararinsu wanda ake so a sanya cikin budget ɗin da za a yi na 2021 abu ne mai kyau yana da kyau a yi shawarar mutane tunda ana ta yin budget duk shekara sai an yi budget to wayan bada sai aka ce ana son a ci su mutane ne suke so a sanya a ciki su kaga abu ne mai kyau inda an tsare kuma an yi aiki da shi to kwamitin ba local government suke ba zonin aka yi muna da zonin guda uku a zonin aka yi wannan tsaffin local government guda bakwai to kowane sai su taru to yau aka yi na tsara abin da nake so in ce muna wurin wannan taro shi hakimin daddara yake ba da labarin cewa ga abin da yake faruwa yanzu haka a garin da yake kuma ya yi maganganu masu kyau ya ce to yanzu gwamnati tana cewa a ba ta shawara ina za a yi titi ko ina za a yi aji ko ina ya kamata a yi ta wannan sai ana da zaman lafiya ne ma za ka ba da shawarar cewa a zuwa ya ba titi to inda ba zaman lafiya kai yanzu ba ta wani titi kake ba ko ta mo ko ta aji ko asibiti a'a ta ranka ma kake yanzu to bayanan da waɗansu mutane suka dinga yi a wurin musamman wanda suka fito daga wuraren lalle zai tada maka hankali kuma za ka san cewa har yanzu cikin matsalar nan ake tsamo tsawo to abin sai baka mamaki shin jami'an tsaron nan ne ke faruwa ne kamar faskare yanzu daga cikin garin faskare akwai hanya wadda ta tashi daga faskare ta nufi sabuwa idan ka bi wannan hanyar kilomita biyu ma baka yi kan wannan hanyar ka shiga inda mutanen nan suke in kana da gona nan wurin baka iya zuwa ita hanyar dama tuni ma ta mutu ba ma wannan ba daga yan kara in ka hau hanyar faskari za ka tafi akwai wani dutse za ka hango shi wurin yana ɗan nisa amma za ka hango dutsen to ƙasan dutsen wani ƙauye ne ƙauyen yana da girma ƙauyen ba kowa yanzu daga nan wurin zuwa inda shi wannan ya sunan shi daga nan zuwa inda su aka aje sojojin da fi kilomita biyu amma ƙauyen ɓarayi sun hana su zama kuma ga sun ji nan wani shi inda kilo in ka bi wacce hanyar ba za ka yi kilomita biyu ba daga inda wurin zuwa inda sojoji suke bai wuce kilomita huɗu ba na? Yau sun kashe wani kanal a wurin to sai ka sa gane mai sojojin nan suke a wurin in ka je za ka wuce kuma su dinga tare mutane suna takura su a ba su kuɗi ko wani abu kamar haka in ka yi magana da su su ba su ce wahala suke sha mun je faskar ɗin can kwanakin baya mun zo nan gi sai suka tsaya mu a bakin gate ina za ku je muka ce za mu je IDP camp daga ina muka ce daga katsina sai wani soja ya fara magana
su ha abin nan ba su daɗin abin nan su ma wahala suke sha ce to sai ku yi ta'adda abubuwa mai ta'adda Allah ya kawo ƙarshen abu to abin yana cikin musiba lalle mutanen nan suna buƙatar addu'a amma dai suna cikin hali da yanayi to muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba Allah ya bayyana da bakin zaren da su jami'an tsaro su iya shawo kan wannan matsalar mu matsalar muke ne matsalar wajen barna su kuma idan aka ce haka za a yi ta tafiya to ba rami za a daina wannan abu shi ya sanya shi gwamnan Borno ya ce yake ganin abin da ya kamata a yi garuruwan da aka kori mutane daga garuruwan a samu a shige su mutanen su koma wannan zai taimaka wajen rage mamayar da ita boko haram take amma idan aka yi ta guduwa to sai an kai matakin da ko'ina ma an taru wuri guda kowa ya gudu daga inda yake kamar yadda mu yanzu nan guduwa yake yanzu din nan da muke magana ƙauyukan da ba namiji ko ɗaya yanzu sun shiga daji can za su yi bacci wallahi suna da yawa wani ba yake gaya in daren yaya ma sai sun sa baƙaƙen kaya kamar yan shi'a sannan su shiga daji daji suke kwana sai gari ya waye sannan su dawo gidajensu wani yake ce min to ka je daji a dajin nan kai ba bacci kai ba da safe ka dawo gida bacci ya dame ka ya za ka je kai wani noma kuma kaga an kare tattalin arzikin wurin to shi yasa shi gwamnan Borno sai yake cewa a san su in dai aka biya musu sojoji ba ranar da za su ce a koma wurin sai da ya je ba ga ya ga yanayin garin da irin sojojin da aka aje da 'yan sanda da polis da ko da jami'an tsaro kuma ba wani an sa'ala in dai ka shiga cikin garin ba ga ba wata barazana ta boko haram sai dai akan hanya amma an ki ba da dama mutanen ba ga su koma su ko mutanen su suke su koma masu zauna da su sun ki ba da dama to wannan ya sanya ya ce to ya kamata a zo a je a gani a zo a san yadda za a yi mutanen nan a maida su kun ji abubuwan da suka faru bayan an tafi har sau biyu ba a kan hanyar ta zuwa aka kai hari ba wai ƙaramin hari ba sun ce an fi minti 25 ana musayar bindiga tsakanin su da 'yan soji da yan boko shi gwamnan yana cikin mota ana ta wannan harama minti 25 wajen mutum nawa aka kashe kuma ya je ba gai a kan hanyar ta dawowa kuma aka sake kuma kawo hari to wannan mutum yadda ya ji hajjarsu to muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ƙara masa kishin mutanensa ya ɗora su akan waɗannan 'yan ta'adda da haka su ma suna buƙatar addu'o'i mu taimaka musu da addu'a Allah maɗaukin sarki ya kawo musu mafita kullum kana so ka gane yanayin abin kai ka auna kai yanzu kana zaune lafiya ma ba wata barazana ya rayuwa take tafiya ba da ƙyar ake yin ta ba yana ga wannan shaida cikin wannan hali da mizinci da yanayin rayuwar koko da guje-guje cikin daji ba zaman lafiya kullum su jami'an tsaro abin da za su yi daban abin da gwamnati ma za ta yi daban ka kasa gane inda matsalar take za a najeriya a ce wai ba sojoji ba mu da jami'an tsaron da za su kori waɗannan 'yan ta'adda to ina amfanin sojoji in dai ba za a iya koran waɗannan a hana wannan ɓannar ba to ya yi najeriya ma ba sojoji ke Allah ya sauri su kuma an kai magana da su za su gaya maka irin matsalolin da suke fuskanta da sauransu a ce ba kayan aiki a ce ba kaza ba kaza duk ga su nan dai matsaloli to shi ya sanya abin sai dai mu koma ga Allah mu ta addu'a muna gaya masa muna kai kukanmu gare shi sannan kada mu yanke ƙauna daga rahamar Allah insha Allah ta'ala sauki yana nan tsaye yana nan tafi bayan tsanani
muna roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana ya kawo mana sauƙin nan sannan abu na biyu halin rayuwa al'amura suna ƙara ta'azzara abubuwa suna ƙara yin nauyi da wahala ga mutane a gaskiyar magana ana cikin ƙunci ana cikin yanayi akwai buƙatar mu koma ga Allah subhanahu wata'ala mu nemi sauƙi a wurinsa ya kawo mana sauƙi a al'amuran rayuwarmu domin duk lokacin da aka ce abinci ya fi ƙarfin talaka to gaskiya an shiga cikin musulmi yanzu ko gaba ake da aka yi wannan matakin ko babu ce a kai to idan an shiga irin wannan yanayin Allah subhanahu wata'ala shi ne musayyir shi ke jujjuya farashi kamar yadda manzon Allah ya bayyana to mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tausaya mana ya ranwanta mana ya kawo mana sauƙi Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana ya ba mu ikon ɗaukar nauyin hidindimin kawo na mu wannan addu'a ya zama tana da muhimmanci mai da hankali mu ci gaba da yinta Allah da iko ne akan komai sai Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi din nan to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tausaya mana ba dan halayen mu ba ya kawo mana sauƙi a cikin al'amura na rayuwarmu فسبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته